ga waɗanda ba su subscribe ba, ku yi liking, sannan ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. A nan ne YouTube za ta samu damar sanar da ku idan mun ɗora sabon shiri. Mun gode, mun gode, mun gode. Sama zugum, sama zugum. Ƙasa zugum, sama zugum, sama zugum. ثم إن علينا بيانا ثم إن علينا بيانا أمين عليك السلام دوران دلالي إيه مروة إيه مالا لا جنكا أكوي كعنده ذاتي أكوي سيء والله كأننا نهر كأنك هذا نسوق ذاتي دا لو كبري ما استهارا ذو إما بيانا تشكي سوى ذاتي دا ثم إن علينا بيانا إنسياك إليك ناجي أيكم مالا أسا زقوم سما زقوم بايا زقوم سما زقوم cikin ƙannanka akwai tukuri sannan akwai abdu to abdu barawo wallahi shi sace ma tunkiya tunkiya akwai wallahi shi sace su don haka ta yi hakan mai wallahi suna gare ta akan mai ga kamar lip wallahi kamar lip shi sace makaya Salamu alaikum. Ina magana da kai. Ha, magana arziki ta. Wata ciya ba. Bai kamata a ce da ni da kai kana matsayin kanena a ce kasuwa ce na akuya da Allah ce mana sace ba tumaki da Allah wallahi mai istihara shi ne kwada mutai wallahi mai kwada wallahi ya san mai kwada kace na sace tumaki kala shi kai wallahi in ka san kai to Allah ce na sace tumakin ka to Allah ce na sace tumakin ka wallahi suna sanin da san gaiya Oh, no. Mina na tunkiya da akwai waɗanda sai shekarun jiya Allah in ka san kika ɗauka wallahi hanya yau ba sai na shaka shi ba hanya tau bari shi ka ba ni da ba mutayin da mallami wallahi mutayin da wallahi in kai na ka shiga na da salamu alaikum malami istihara amin alaikum salam tukur ba kai ba ba wa ganin ka ce ba tukur ba wallahi ba